yama za a tsaye da su akan haƙƙin da aka ɗora musu na su kula da 'ya'yansu. Wani da muka kama zo nan, Usama Tijjani, ka tsaya mana nan. Usama Tijjani ɗan shekara 31, ya shahara ya ƙware, aikinsa shine ya nemi nambar mace ta kafafen yada labarai na zumunta, kafar Facebook, WhatsApp da sauransu. Ɗauki nambarki ya buga miki. Yadda kuke ganin shaka, inda za a nuna muku hoton da yake turawa 'yan mata da sai kun gani. Ya sha kyau, ya sha wanka, sannan ya ce shi alhaji ne, mai kuɗi ne shi. Idan kika zo kika same ni a hotel kaza zan baki naira 50,000, 100,000, 50,000. Ya musu alƙawura. Idan suka zo bacin yayi abin da zai da su, ya kwashe musu waɗannan wayoyi da kuke gani. Wayoyin 'yan mata ne da ya karɓa daban-daban a hannun 'yan mata. Abin da ya faru shine ya ɗauki wata yarinya 'yar asalin wannan jiha, da ya ɗauke ta ya mata waya, ta same shi a Kano. Shi da kuke gani Usama Tijjani ɗan shekara 31, ɗan unguwar ɗorayi ne da ke ƙaramar hukumar Gwale ta jihar Kano. Daga nan ya magana da ita ta kafar yada labarai ta sada zumunci. Ta same shi a jihar Kano a wani hotel da zumma cewa zai ba ta kuɗi bacin ya yi duk abin da zai yi. Dare ya yi da safe tana wanka, ya ɗaibe mata wayoyi da 'yan kuɗaɗenta ya gudu. Dama ya yaudare ta, ya sa ta buɗe wayarta. Ta buɗe wayarta, ya samu dama sai ya ringa bin a WhatsApp chat ɗinta da sauran ƙawayenta. Ke wance kin ga na samu wani 50,000 ce, in kina so gashi ga namba, sai ya tura. Su kuma sun sami abin da suke so, suka ringa kiran shi, inda ya ɗauki guda 3 daga ciki ya tafi Zariya da su, kuma bacin ya yi duk abin da zai yi ya kwashe musu waɗannan wayoyin. Mun samu rahoto kuma muka gudanar da bincike, Allah ya ba mu nasara muka kama shi. Za ku ji daga bakin shi, kamar yadda Hausawa suke cewa magana a bakin mai ita ta fi daɗi. Ya sunanka? Sunana Usama Tijjani. Ka kalle su mana. Sunana Usama Tijjani. Ka kalle su. Buɗe bakinka. Sunana Usama Tijjani. Usama Tijjani. a ina kake? A Kano. Shekara kana a Kano, a wace unguwa? Gwale local government. Gwale a ina? Dorayi. A Dorayi. Eh. Me ya faru ka zo nan? An kama ni ne akan mata da nake ɗauka na kai hotel in tafi da Ya wayansu. kai? Zan kira ki ne hotel. Ita wannan din ya kai mata? Yi mana bayani. Na kira wata ne ta zo ta same ni Daga muryarka. na kira ta zo ta same ni a hotel. Ita wa? Fatima. Eh, Ta same ni a hotel ta kwana da Wannan safe. hotel? Na manta sunan hotel din a a Kano. ina ne a Kano? Eh, To dama ka santa ne? ban santa ba. To kai ina ka samu number? Social media. Wannan social media? Facebook, WhatsApp? ko ina? WhatsApp. Ka samu number ta? Eh. Ka gwada? Eh. Sai ka me ya kai mata? Muna so ne don sauran su ji. Muna waya da ita ne har na ce mai ta zo Kano ta same ni. Ta zo Kano Wacce irin ta ya kai ka ja hankalinta? So nake ka yi bayani so da ya zama izina ga sauran mata. haka ne. Ya kai mata? Ce mata ne ta zo Kano ta same ni, sai ta ce to shikenan ba damuwa za ta zo. Da ta zo sai na yi mata kwatancen hotel din, sai ta zo ta same ni. Da ta zo ta kwana da safe za ta shiga wanka, sai na ɗauki wayan sai na tafi da shi. To already dama ta buɗe min wayan. To sai na yi amfani da wayan ina chatting da ƙawayenta, su kuma sai suka zo suka same ni su 3 a Zaria. Ƙawayenta ka ce musu me? Su ma na ce musu su zo su same ni gashi wani ne ana samun kuɗi a wajensa. Ana samun kuɗi kamar nawa? Ban gaya musu ko nawa bane, na dai gaya musu dai ana samun kuɗi. Ana samun kuɗi. Eh. Kuma kowace da ta zo kai mata me? Ka kwashe mata waya? Eh. Ina wayoyin suke? Ga su ana. Ko mana? Ga su. Su ne? Su ne. Sun ce ka kwashe musu kuɗi. Ban Daya ɗauka- ta ce har da air da menene bluetooth da sauran kayayyakinta. ban ɗaukan mata ba. Nawa ka ɗauka a cikin kuɗin? 2,500.
ka ɗauka eh ta ce kudinta 18,000. ban ɗaukan mata ba. To me yasa kake haka? Sana'ar me kake yi? Kafinta. Eh, Kafinta. amma ka ce musu kai sanata ne? Babu wacce na cewa haka. Me ka ce musu? Cewa kai dan kasuwa ne? eh An ce ka tura hotonka ko? eh Irin wannan shigar kai ko kuma wata daban ce kamar wani mai kudi? a'a ai ba a haka nake ba, anan ne na koma haka. To a hoton ya kake? Normal nake kaman kowa. To yanzu me za ka ce akan wannan ta'ada? Na mai roƙon gwamnati da kowa ya guri abin afuwan Allah ya so yadda wannan zai zama Abokan mun na kafa ƙarshe. nawa ne kuke irin wannan harka? Ban taɓa haɗa kai da kowa na yi wannan abun ba. Ni kaɗai ne, ni ma ya zama na farko ya zama na ƙarshe, in Allah ya so yadda ba zan sake ba. To, zai ka zauna.